Ismail Awara ka fara siyarwa kenan. Wallahi kin san harkar ce gaba ɗaya sai buga in ka kama can in can ba ta bai can da wannan in can ka buga. To biyo wata yanzu ina operating din baya ja sosai ka so ta fara yin kasa. To me kake siyarwa? To awara ce dai ga ta nan da dankali naira 10, awara naira 10 sai ƙara'i naira 20-50 sai kuma tabar malam da nake siyarwa naira 10 sai aya naira 20. Shi kuma wancan na kasan bokitin fa kamar kantin Ghana. Sai kuma kantin Ghana naira 10 a kudin naira 20. Kuma ana siya sosai? Kai dan ijar. Kai ni ko tsaya. Kowa yana gida nake zaune nake kai masa. Umi ko da ta siya ta baka kuɗin ka. Kai inna lillahi ba ta bani kuɗi na ba. Ai ko je ka karɓa. Wallahi je ka karɓa kuɗin ka. Caɓi jaran. Ai karɓa kuɗin ka ta wurin bashi ne da ita in faɗa ma. Yanzu na je na ganta a kwakwance ba da lafiya. To tashe ta ba wa kuɗin ka. Ba za a ƙara ba. Wallahi tashe ta ka baka kuɗin ka. Wai to abba ma jira nake dawo. Ai ko dai ya dawo. In dai dawo wannan ta wurin bashi ne da su jiya wani ka taɓo ne. Ina zuwa ta yaga kwastomomi na. Tsaya ga kwastomomi na. Na ce ki kashe min ga kwastomomi na kira so da gobe ki ta hankali na ina zan sa kai na. Kashe? In kashe da gaske? A'a kika ce mana. Da ga bidiyo ga kwastomomi. Ana ba da sa.